ɗauko shi kai sai tashi yawa inda zaka sai da kana kaza abu ni zai sai na ko zai fita ya kamata bidiyo tar ne ya shiga cikin kamera dole photographer Allah ya raba ka da ciwon holo al'ummar annabi a saurara a ji abin da ya sa ramu nan a albarkacin Abubakar ne da Aisha bayan likitoci sun duba lafiyan Abubakar lafiya kalau Aishatu lafiya kalau haka daidai Abubakar ya yi ma'amaryarsa Aisha sadaki naira 50,000 nakdan ba adalan ba kudi a hannu jama'a a shaida Abubakar ya ma wa amaryarsa Aisha sadaki naira 50,000 nakdan ba adalan ba kudi a hannu jama'a a shaida Abubakar ya ma wa amaryarsa Aisha sadaki naira 50,000 nakdan ba ajalan makudi a har jama'a shaida idan an shaida akan wakilin Abubakar malamai sunna sun dora wakilin Abubakar in ya koma ya shaida wa Abubakar akwai ciyarwa akwai shayarwa akwai koyar da addini akwai yi mata tufa akwai yi mata tufa kuma akwai kula da ita rai in ya daki banda zakin iyaye rashin lafiya ban ma fatan ta ita ma baiwa ce ta Allah idan ta faru tana kan Abubakar da ladabi da biyayya da bin dokokin aure akan waliyin Aisha kai ma in ka koma ka sauke nauyinka al'umma annabi idan an yi shaidan haka ai salatin annabi 10 da niyyar yi musu addu'a Allah ya ba su zaman lafiya da zuriya mai albarka sallu ala nabiyil karim amin Amin. Amin. Allah ya zannar da ƙasar mu lafiya. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Amin. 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 Dauke amma ba kayan mutane ba. Dauke amma ba kayan mutane ba. Amin. Da girma ya ansa. Amin. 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 الفاتحة آمين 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 ga alhaji nuhu ban alhaji babur ban jauro wuri ya hadu mana wuri ya hadu babba adam mai gidan bulon bulonin ka ba ka zame bulon bane amin malam Allah ya raba mu da hauda hauka da fashin ki amin
kai kuma Gabata malam, kafin a cika ta uku han duba in sun kammala na mata na yarinya sai su. Kami. Allah sa. Ini. Amin. Allah ka kiyaye mana kasar Allah ka ba mu wadatar zuci Allah ka kare mu kare mana imanin Allah ka yi da mu ka dare ku na addini Allah ka kare mu da shi albarka alqur'ani Allah ka kare mu daga sharrin nafsi Allah ka kare mu daga sharrin duniya Allah ka kare mu daga sharrin abin da ke a rayuwar mu في قبر وأنا wanda ya sauke Allah ubangiji ya kaɗe masa Allah sa wannan karatu daidai Allah sa da farara da mu da iyayensa malamai da sun koyar da shi Allah ya saka musu da alheri Allah ya musu guziri na kiyama Allah ubangiji ya ba su rahama Allah ya sa su a cikin jannatin yau Allah ka alƙur'ani Allah ka tara mu da su a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam يا سلام شاكر الله كذلك تسمى الله كتوسع يا من الله مجيب الله كبام لنا من البركة الله كيا من إيمان duka ke muka ba mu wadatan zuci Allah ubangiji ka ba mu shugabanni na gari Allah ka gyara mana dabi'unmu Allah ubangiji ka taimaka mana albarkar alqur'ani albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ka wadata kasar mu Allah ubangiji ka sa adalci a cikin zukatan mu Allah ka wadata mu Allah ubangiji ka kiyaye mana imanin Allah ka ƙara wa matasa a Najeriya ilimi da tsoron Allah amin wasu neman ilimin zamani Allah ka sa musu imani a cikin albarkar alqur'ani Allah ka kare mu ka kare mana imanin Allah ka kare mana kasan Allah ka kare mana garin Allah ka kare mana gidaje Allah ka kare mana ƴaƴan mu iyalan mu Allah ka kare mana Allah ka kare su albarka Allah ka kare mu Allah
kiyaye su ara ma wartu to ɓe gaɗi fof ara ma wartu ɗum ara ma kara to بعظيم ذكر الله بقوة سلطان الله ورجل قلب الله واستجرت برسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم استرنا وحفظنا في الدين والدنيا وأهلي ومالي وأهلي وأصحابي وعبادي بسترك الذي سترت في ذاتك لا غير هذا العبد اللهم نورك بما بك اللهم قدر سيئاتنا اللهم قدر سيئاتنا حسنات اللهم انت امرتنا بدعائك جزا الله عنا محمد ما هو آل وهذه صلاة وأجرك لنا إليك يا رسول الله صلى الله عليه اللهم وسلم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الإبراهيم إلى صراطك المستقيم وعلى آله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تقديرا ومن يتق الله يجعل له فرجا ومن يتق الله يجعل له فرجا ومن يتق الله يكون من هذا لا يحتسب لكل شيء قدرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين Fara salati goma ga annabi. ما قيك أتوا سيدي لا تجد ما سبق ناصر الحق بالحق ولا هدي لا سبق المسلمين ولا آله حق قدري ومقدار العظيم وأنا ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين